bari fara da jin cewar a matsayinka na matashi sannan kuma maudu'in namu dama zamu duba shin zabukan 2023 shin matasa za su yi tasiri a siyasar bana bari fara da jin cewar bari mu dan ta fara jin takaitaccen tarihin ga kafin mu duma cikin shirin namu eh to ni kamar yanda ka faɗa sunana Adamu Garba ko kuma full name nawa ana kiran shi Adamu Jauro Buba Garba na'am yawa saboda sunana na gado ne daga gado daga iyaye na'am sannan an haife ni a Adamawa State a karamar hukumar Jimeta ko kuma ce Yola North a wani anguwa wanda ake kiran shi Lugire a shekarar 1982 watan Yuni kwana na 6 na'am sannan daga nan nayi primary school nawa nayi secondary school a wannan wuri duka a can Jimeta kafin nan na wuce na je university Wudil a Kano nayi dan karatu zuwa wasu ɗan lokuta kamar shekara 3 aka dan samu rigingimu na siyasa aka sallame mu da ni da wasu abokaina daga nan sai na koma Lagos na je sai na canja harka na na koma harkan technology so daga harkan technology na koyi computer sosai na fara ayyuka a kamfanin wa haka da biyu zuwa uku kafin nan na bude nawa kamfanin na computer a shekara 2008 yanzu shekara 13 kenan nake wato tafiyar da al'amuran kamfani na wani kaina ya ma zama kamfanin nawa guda 5 domin yanzu ina noma ina da gidan biredi ina harkan consulting da kuma sauransu na'am to ina da aure na aure mata biyu ina da yaya guda 8 wai alhamdulillah gari ya girma to alhamdulillah kana ɗaya daga cikin matasa wanda suke gaba gaba wajen neman takarar na'am to bari mu dan je hutun takaitaccen ka ga ci albashi da muka dawo shirin sai ya daura masu kallon mu shirin siyasar mu a yau dake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Captain Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja a tafarta fatan za ku dan gafarce mu inda muka dan samu tangaddan na'ura albashi bari mu je mu yi gyara idan mun dawo shirin sai ya daura yanzu kam sai mu ce a dakace mu madalla masu kallon barkamu da dawowa ta da fatan za ka farce mu izuwa yanzu dai injiniyoyin mu sun shawo kan wannan matsala a gurguje to izuwa yanzu